sunaye daura hannunka ba jira za a yi bada alƙama kai na naka daura hannunka ba jira za a yi bada alƙama dan ka wannan dambe gashi nan an taka na naira 2000 ne tsakanin shagon kosi zaye tsakanin shagon basiru na bangaren arewa jami shi ne mai gajeren wando mai tukuwa a ka sai malam malam shi ma shi ne mai tsege a ka mai gajeren wando baki wani dambe sai ya sami takalula da tsohon gwani da sabon gwani da tsohon gwani da sabon gwani shagon basiru shi ne daga jihar Kebbi sai malam malam daga jihar Kaduna wani kare a targade Allah shi kiyaye wallahi malam malam idan za ka yi kai shagon basiru ka yi da gaske yanzu ba tare da ɓata lokaci ba cikin ƴan mintutukan nan cikin mai ƴan dambe na ɓangaren jamus wani babba zai fara sauka a yanzu ba da daɗewa ba kafin ƙara so wasu shegu na Jafar Kura shegu na Jafar Kura da shi da toga su kai malam malam ruga ruga malam malam ruga wallahi ka ruga malam malam kai ruga ta ba su ruga kai ruga dara daga nan dara dara dugule dara dugule dara Aisha Kalu malam malam shago basiru malam malam shago basiru malam malam shago basiru ruga gaban dan mutun na fatuwa dan ruga gaban dan mutun na fatuwa gaban dogon inda na haduwa gaban dogon inda na haduwa wai arewa ta san ta su kudawa san ta su ko ba sai ta ba ta kare ba malam malam shagon basiru malam malam shagon basiru malam malam shagon basiru ga daban nan malam malam shagon basiru shagon ko su lai ka gyara hannunka da an gama damban nan fasa ai damban nan ɗaku ba zai kwana ba ina ƙara gaya maka da an gama damban nan damban ku ba zai kwana ba sai an yi damban nan talaka kai ma ka gyara hannunka damban nan ba zai kwana ba sai an yi damban nan sannan idan Allah ya kai mu gobe dambe tsakanin ɗan yalo tuna ibo ya ƙara sai da shoji to dole sai an yi shi a gobe madam mata mu je dambe mu je dambe malam malam mu je dambe malam malam shagon basiru wannan dambe babu rago babu ceto duk wanda ya ceci nasa to an buge nashi duk wanda ya ceci nashi to an buge nashi malam malam shagon basiru malam malam shagon basiru malam malam shagon basiru wannan dabba babu ne alhakin raba shi sai a ci hannun wasa a daya fuhu malam malam shagon basiru malam dole inda ina iya mikewa da kai maganar mamban na basa zan faɗa da ma uwar ribi ko da ba ku san mutum baya sani mai bani mai ɗan kaman babban rigawa kan bari in mun koma mun goma sha biyu ne mamban mutum da kamar ɗan sarki mijin alhaji ahali mata sa'adiya sarkin fulani ƙungiyar da ya fito ga nan mana an koma ta duniya alhaji mai bakun da barka da shigowa kai ga nan mata zuwa mai ba mu kuɗi da rage ba hagu yan sanda ba hagu ko shiga ba ga alhaji mai bakun da jamu ce
ها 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 كنا جيبا دم من كيلو غوما دي دم بني من كيلو غوما يلا كنا جي كنا كيلو دم بني من كيلو غوما وكوعي من جيبكم وسنيا زيك سنيا والله الله الله ما نبارك عليهم والله جوان دي سنيا زيك أمانة عن هذا الفماس موثر الله جدا فلكي ناكي هيك فلكي ناكي أنكونا تلمون
يوكل غني يلا نقول مالا مالا يوكل غني شغل بحب مجيء يوكل غني شغل بحب مجيء يوكل غني.